kishin al'umma nanas. Malam dogo ne fa. Nanas. Farar uwa abin son kowa. Gimbiya ta ba saura. Babar mu ba ta zagin kowa. Gimbiya ta ba saura. Mai kyan ado kamar ɗawisu. Nafisa mai nanas. Masu ja da ke kimfisu. Nafisa mai Gaba nanas. dai mama. Gimbiya ta ba saura. Wata ba ta halin kyama. Gimbiya ta ba saura. Malam dogo ka bai tinki. Gimbiya ta ba saura. Yau dai gani nan gaki. Gimbiya ta ba saura. Waka na yau na koɗaki. Gimbiya ta ba saura. Tilas in yaba halinki. Gimbiya ta ba saura. Kowa baya raina ki. Gimbiya ta ba saura. Kimin godiya ga Khairullah. Gimbiya ta ba saura. Ga gaisuwa ga ugan boye. Gimbiya ta ba saura. Taimakon ta bai karewa. Mama mai nanas. Ko ina ana taimawa. Mama mai nanas. Al'umma suna godewa. Mama mai nanas. Garkuwa ta al'umma ce. Mama mai nanas. Samu irin ki ai nasara ce. Mama mai Ku nanas. dai jihar mu mun yi wadace. Mama mai Ga nanas. sakunan marayu. Al'umma suna godiya. Mai taimakon makafi. Al'umma suna godiya. Mai taimakon guragu. Al'umma suna godiya. Mai taimakon marasa Al'umma ƙarfi. suna godiya. Ta ba da magani kyauta. Al'umma suna godiya. Mata mara lafiya. Al'umma suna godiya. Har ma da masu juna biyu. Al'umma suna godiya. Malam dogo ni ma na Al'umma ce suna na godiya. Malam dogo a yau za na yi tambura a wurin uwarmu mai kishin al'umma nanas. Malam Dogo a yau zai buga tambura a wurin uwarmu mai kishin al'umma nanas. Da fari haliki na mai duniya. Nanas. Roƙo nake ka ƙara mini lafiya. Nanas. Ka rufa na zama tauraron duniya. Nanas. Sai mai dukan yabo gun momi uwarmu nanas. Malam Dogo a yau zai buga tambura a wurin uwarmu mai kishin al'umma nanas. Marogara ga bayina annabi. Nanas. Hanyar nabi na ne ita zanibi. Nanas. Na shirya baituka na ka zubi-zubi. Har Nanas. halihi sahabbai ne dole ne ya bawa. Malam Dogo a yau zai buga tambura a wurin uwarmu mai kishin al'umma nanas. Mabubbuga da alheri zan yaba. Nanas. Zubi na masu ƙarfi sai mai kiba. Nanas. Foundation na momi na zan yaba. Nanas. Mai taimako ga al'ummar duniya nanas. Malam Dogo a yau zai buga tambura a wurin uwarmu mai kishin al'umma nanas. Kowa yana da nashi gwani duniya. Nanas. Ni ma ina da mai gyara min niya. Nanas. Hajiya Nafisa tauraron duniya. Nanas. Kun taimako ga al'umma ne ta zo da nanas. Malam Dogo a yau zai buga tambura a wurin uwarmu mai kishin al'umma nanas. Sakin mutum a warke da shi zai
dogo a yau za mu yi tambura a wurin uwarmu mai kishin al'umma nanas. Malam dogo